ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zaran mun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a sabon littafinmu mai suna ɗaurin zato. Kashi na 1. Cikin kwalliya nake sosai. Idan na ce kwalliya kuwa, to ina nufin irin ta 'yan matan zamani, gwanayen yin kwalliyar ta burgewa, masu kuma abin yin kwalliyar. Tun ina 'yar ƙaramata, ƙwarai mutanen da suka sani sun san ni ɗin gwana ce ƙwarai wajen tsara kwalliya ta yi kyau. To balle kuma yanzu da na zama cikakkiyar budurwa. Taku nake yi cikin nutsuwa da ke ƙara bayyanar da gwanintar iya tafiyata. Lokacin da na shigo cikin fence house ɗinmu, wurin da babu ya killace don kiwon dawakan shi. Ƙayataccen wuri ne sosai da aka katange shi da farin katako. Harabar shi kuma aka kewaye shi da koriyar ciyawa. Launin ya yi kore shar. Babu komai a wurin illa skebul ɗin ɗaura dawakai. Sai ko ginin katako da baba ya yi ya ƙawata shi da kayan alatu don hutawa a ciki. Ina shiga wurin na hango Yaya Almu can nesa sanye cikin fararen kaya, yana riƙe da sprinkler a hannun shi. Yana fesawa 'yan shukokin da ke wurin ruwa saboda kasancewarmu cikin lokacin rani. Can wurin shi na nufa, ina tafiya a hankali don haka lokaci mai tsawo na ɗauka kafin isa wurin shi. Saboda kasancewar wurin mai girma ne sosai. Sannu da aiki. Yaya Almu ya juyo a hankali ya kalle ni cikin nutsuwa kafin ya mai da kanshi ga kallon agogon da ke ɗaure a hannun shi. Ya sake ɗago ido ya dube ni. Ke kam kin yi sa'a, komai naki a makare kike yin shi. Dubi lokaci, sai yanzu kika fito? Na ɗan ja baya kaɗan saboda irin kallon da yake mini. A hankali cikin sanyin murya na ce mishi, yanzu ma fa fitowa kawai na yi amma ko karyawa ban yi ba. Da sauri ya ce, ai yana da kyau. Haka ɗin yana da kyau. Sanyin jikinki ya rinƙa ja miki dalilin rashin karyawa a gida. Tunda ke baki san ki tashi da wuri ki abin da ya dace da ke ba. Akan komai sai kin makara. Je ki sai kin dawo. Na yi maza na kauce daga wurin feshin da yake shirin jiƙa ni. Na ce mishi, ai zuwa na yi da in ce ka zo ka sauke ni ne. Ya ci gaba da aikin shi yana tambaya ta, ina su Junaidu? Na ce ai babu kowa a gidan, duk sun tafi. Bai ɓata lokaci ba ya kashe sprinkler ɗin. Ya biyo bayana ya wuce ni. Ban iya yin komai a kan lokaci ba. In mutum yana da abin yi, ai ba zai yiwu ya iya haƙurin jira na ba. In dai shi ma ba zama mai latti iri na zai yi ba. Kan in fito waje, tuni ya tayar da motar da na wuce a gindin bishiyar da ke bakin gate ɗin shiga fence house ɗin. Toyota Camry 2008 model. Parasol haka nan kayayyakin da ke cikinta. Ina zama a cikin motar ya hau kan hanya har lokacin bai daina mitar da yake yi ba. Jaddada mini muhimmancin yin abu a kan lokaci yake yi. Kin san ma'anar lokaci ma kuwa? Ya ɗan waiwayo ya kalle ni. Ban kalle shi ba balle in tanka mishi. Yana da kyau a ce mutum yana kiyaye muhimmancin lokacin shi. Ya rinƙa amfani da shi. Ba wai ya rinƙa barin shi yana tafiya a haka kawai ba. Ba tare da ya yi wani abin da ya amfanu a cikin shi ba. Ki yi ƙoƙari kina amfani da lokacinki a yadda ya dace. Sannan kar ki yadda ki saba da yin latti akan komai ko kuma yawan saɓa alƙawara. Na yi ƙoƙari na buɗe bakina na ce mishi, to yaya, afuwan na gode. Gaskiya ne, Yaya Almu yana ɗaya daga cikin mutanen da suke kiyaye lokutansu, suke amfani da su a yadda ya dace. Kullum ka shiga ɗakin shi, matuƙar ya gama komai da wuri, ranar yana shirin kwanciya, to za ka same shi yana rubuta abubuwan da zai yi a wuni. Mai biye daga ƙarfe kaza zuwa kaza, zan yi abu kaza da kaza, ko kuma za ni wuri kaza da kaza. Zai yi kuma wuya ƙwarai a ce bai yi hakan ba. Ma'abocin yawan istighfari da yawan salatin annabin rahama sallallahu alaihi wasallam a kowane lokaci. Ko da kuwa wani aiki yake yi, in dai ba magana da wani yake yi ba. In ma maganar yake yi yana gama ta za ka ji ya koma kan abin da ya saba yi. Wani irin mutum da hira ba ta dame shi ba. Yakan yi magana ne kawai a lokacin da hakan ya zama mishi dole. Don ko ni ce,
Na saki baki ina ta surutu, ya rinƙa kallo na kenan. So da yawa kuma idan na gaya mishi wata magana, zuba mini ido yake yi cikin nazari. Sai in na ce mishi, yaya Almu baka yarda da ni ba ne? Sai ya ɗan motsa kafaɗa tare da taɓa baki ya ce, ba zan iya faɗin hakan ba, tunda ban saba kama ki da laifin yin ƙarya ba, sai dai kina da alamomin hakan. Don kuwa surutu ya yi miki yawa. Shi mutum kuwa in baki sani ba an hore shi ne da faɗin alkhairi ko kuma ya kama bakin shi ya shiru. Amma ba ya yi ta sakin magana ratata ba. Har muka iso hukumar zaɓe inda aka turo ni yin zaman sanin makamar aiki saboda kasancewa ta ɗaliba mai karatun difloma a Federal Poly na garinmu. Ya Almu bai daina yi mini nasiha akan muhimmancin lokaci ba, ta hanyar kawo mini ayoyi da hadisai da suka jaddada muhimmancin lokacin. Ni kan kullum cikin mamakin yaya Almu nake, musamman in ji shi yana karatun Alƙur'ani mai girma, ko yana kawo hadisi da maganganun manyan malaman addini. Sai in ce, o, ko yaushe ya samu damar yin karatun addinin haka? Oho, tun da ni dai na san yaya Almu ne bayan na yi wayo, shekarun ƙuruciyar shi gaba ɗaya a London ya yi. Can baba ya kai shi karatu tun sa'ad da ya gama primary school ɗin shi, bai kuma dawo gida ba sai da ya kammala karatun shi. Yaya Almu wana ne da muke uba ɗaya. Mutane da yawa suna yabon shi saboda tsayuwar shi da kuma kulawar shi akan al'amarina. Ni kuwa nake kallon abin da yake mini ɗin a matsayin takura ko kuma ma in ce ‘yan ubanci irin na ɗan uba. Don kuwa kafin dawowar shi gida, cin karena nake yi babu babbaka. In ci duniya kuma da tsinke. Shi ne ya dawo ya takura mini ya hana ni rawar gaban hantsi. Ya tasa ni gaba da yawan faɗa da yawan tsawa, da yawan zara ido, da yawan faɗin ke nutsu, ga barazanar duka a kowane lokaci. Saboda ni wai ya je ya sayi wata sharɓeɓiyar dorina irin ta baba mai gadin gidanmu da yake fito da ita. Kowane lokaci ya sharɓane ta da mai ya shanya ta a rana. Kafin ya ɗauke ta ya je ya rataye ta a ɗakin shi wai dan ranar da ya buge ni da ita in ji jiki. Yaya Almu ne ya dawo ya same ni ina tsakiyar zuba shagwaɓata ya katse mini hakan cikin ƙasa da makonni 2 kacal da dawowar shi. Kasancewar shi mutum ɗaya tal da umma na ba ta ɗaga ido ta kalli abin da ya yi mini, balle ta tambaye shi dalili. Yin hakan ya ba shi cikakkiyar dama ta shiga harkokin rayuwata ya takura su. Kafin dawowar shi, ni ɗin shagwaɓaɓɓiyar yarinya ce ta ƙin ƙarawa. Ga shi ta ni kaɗai ce yadda ummata ta haifa. Ni kaɗai ce kuma ‘ya mace a wurin baba. Ga ni kuma da sunan mahaifiyar shi. Kowa a gidanmu gudun ɓacin raina yake yi, don kuwa ya san ɓacin ran nawa yana nufin ɓacin ran umma. Don kuwa a fili take faɗa ba ta ɓoyewa. Da a ɓata wa Adawiya rai, gara ita a zo inda take a ɓata mata. Wannan dalili ya sa kowa yake kaffa-kaffa da ni, saboda an san abin da ɓacin ran umma yake nufi a gidan nan. Yau, na zagi babba ba komai ba ne a wurina. Haka nan in na ga dama ina iya warware ‘yan yatsuna in wanke fuskar na gaba da ni da mari. Yin hakan ba wani abu ba ne. In an kai ƙara wurin umma, haƙuri take bayarwa ta ce ƙuruciya ce. Wata rana ko da kuɗi aka ce ta yi, ba za ta yi hakan ba, don ta yi hankali. Haka nan da wayona na san umma tana goya ni ta kuma bani abinci a baki. Ina cikin wannan sha'anin ne ya dawo ya same ni. Bai kuma yi kwana 14 a gidan ba sai da ya ɗauke ni daga gida. Ya kai ni makarantar sakandire na ‘yan mata ta kwana. Kuma dama ya zo ya same ni ne ina JSS1. Ya kuma yi hakan ne ba tare da shawarcin kowa ba, bai kuma sanar da makarantar da ya kai ni ba, balle a samu damar kai mini ziyara. Yana kai ni makarantar nan na tsinci kaina cikin wata irin matsanaciyar rayuwar da ban taɓa mafarkin ana yin irin ta ba. Ni da na saba tashi daga bacci na, Baba Talatu ko umma wata cikinsu ne za ta yi mini brush, ta yi mini wanka, ta ɗauro mini alwala. Sannan in fita in zo in yi sallah, a shafa mini mai, a taya ni sanya yunifom ɗina, a kawo mini abin karyawa na in karya. Direban da yake kai yaran gidan namu makaranta ya yi ta zirga-zirgar neman in fito, in ban ga dama ba in ce ni ban gama ba. Umma ta ce mishi, kai je ka, in ta gama za a kawo ta. Wata rana a kai ni, wata rana kuma in ce ba za ni ba, in hau gado in yi kwanciyata da yunifom ɗin a jikina ina kallon fina-finan yara. Shi ne wai yaya Almu ya ɗauko ni ya zo ya jefar da ni a wannan fankaceciyar makarantar da kowa ta kanshi yake yi.
Wuni nake yi ina kukan baƙin ciki da rashin sanin abin yi. Tun ina baiwa yara tausayi su tare suna bani haƙuri. Sai suka koma cewa ai sai ki ta yi har sarkin kuka ya zo ya same ki. Da yake kin ga wata wacce ba daga cikin gida ta fito ta zo nan ba, da za ki ta samu a gaba da kuka. Kowanne lokaci, in ba ki sani ba mu gaya miki, mu ma duk iyaye ne da mu, kuma suna son mu suka kawo mu, ba ke kaɗai ce mai iyaye ba. Da abu ya kai matuƙa ma suna ganin hawaye sun soma zubowa daga idanuna, za su watse su bani wuri suna faɗin mayya. In ba ki daina kukan nan ba, sai mamanki da babanki sun mutu. Kya yi kukan mai dalili. Wannan kalma tasu ita ce ta yi matuƙar razana ni, ta yi dalilin da na daina kuka, na koma zaman baƙin ciki da damuwa da ƙunci da yunwa. Ina cikin wannan hali ne har ranar ziyara ta zo, yaya Almu ya kawo mini ziyara. Yana sanye da fararen kaya, kaftani da wandonsu. Sun yi matuƙar karɓan shi. Riƙe hannuna ya ja ni ya kai ni cikin motar da ya zo a cikinta, wacce take ta ƙamshi saboda dace da samun ma'abocin tsafta. Ta sani a gaba yana yi mini kalamai saboda irin kukan da na rinƙa yi mishi. Haƙuri kawai zaki Rabi, ya zame mini dole ne kawai in yi miki hakan, saboda ba zai yiwu in bar ki girma cikin yanayin da na ganki ba. In na yi miki hakan ban yi wa kaina adalci ba, ke ma kuma ban yi miki ba. Haka nan ban yi wa baba ba, ke ɗin kina buƙatar zama jaruma ne, saboda al'amuran da ke gabanki, ki zama wacce waɗansu za su dogara da ke, don tsayuwarsu ba wacce ba za ta iya dogaro da kanta ba. Komai sa an yi mata, ki zama wacce ta san darajar ɗan adam da girman shi, ba wacce take shi a duk lokacin da ta ga dama ba. Wannan dalili ne kawai ya sa na raba ki da gida, don haka ki yi haƙuri, ki saki ranki, ki kwantar da hankalinki, ki koyi mu'amala da mutanen da kika samu kanki a cikinsu, don ki ji daɗin rayuwa tare da su. Har ya yi maganganun shi ya gama ban tanka mishi ba, ban kuma daina kukan da nake yi ba. Ina ƙawayenki? Ya tambaye ni yana kallo na cikin nutsuwa. Duk da bai furta ba, tsananin ramar da ya gani a tare da ni ya ba shi tsoro da tausayi. Ki yi ƙawaye 'yan guda 2 ko 3 za su taimake ki fita daga cikin damuwa mai yawa, kin ji? Ban amsa mishi ba, ya ci gaba da magana. Ki mai da hankalinki akan karatunki, ki shiga duk harkokin da ake yi a makaranta, za ki ji daɗi. Yanzu mu je in kai miki kayayyakin amfanin da na zo miki da su. Ban tanka ba, ban kuma musa mishi ba. Shaƙe bayan but ɗin shi ya yi da kayayyakin amfani, gaba ɗaya aka jire su aka shirya mini su a lokata. Da lokacin yarinyar da take kusa da ni, Asabe Aliyu. Duk yaran da muke ɗaki ɗaya, kuma sai da ya ba su sabulai da omo da kayan ti, sannan ya kama hanya ya tafi ya bani ina ta faman kukan takaici, wanda in ban da tsananin tsoron shi da nake ji, da riƙe shi na yi na ce mishi ya kai ni kawai wajen umma na. A haka na yi zaman makaranta tun ban iya hidimominta ba har na koya. Kullum ba ni da wani aiki in na kwanta sai na lissafin ranar hutu. Ranar da yaya Almu ya gaya mini kenan zai kawo ni gida in sadu da umma na. Ranar da zuciyata ta rinƙa shakkun isowarta saboda tsaikonta da nake gani. Duk ranar ziyarar dai yaya Almu bai fashin zuwa. In zai zo kuwa hatta ruwan sha kawo mini yake yi, amma duk da haka a banza ba na ganin alherin shi. Ƙawayena dai ba su da wata hira in ban da hirar kai yayan Rabi'at yana son ta. Jiran nan ma da ya zo ya yi mata abu kaza da kaza. Mu ma ya ba mu abu kaza da kaza. Ni kan zuba musu ido kawai nake yi ina kallon su. Ana gobe za a ba mu hutu kuwa. Ni kam kwana na yi ido na biyu ko gyangyaɗi ban iya yi ba saboda zumuɗi. Gari na wayewa na gama shirina ko wanka ban yi ba. Na tasa jakata a gabana ina zaman jiran zuwan yaya Almu. Da na rinka ganin kamar ba zai zo ba, sai wajen ƙarfe 12 ya iso. Kannan kuwa na riga na gaji da jira. Wai da ya kalle ni sai ya ce mini, na ɗan sarara ne, ki samu ki gama kintsa kayanki. Ban tanka mishi ba, kawai yaran ajinmu suka biyo ni da jakata suka kawo mini ita cikin motar. Yaya Almu shi kuma ya kawo kuɗi ya ba su. A gida ranan umma na da baba Talatu kuka suka yi ta yi, suna fyace majina, ana ba su haƙuri da suka ganni. Mu je in yi miki wanka, in dirje miki wannan dattin da ya zauna miki a jiki saboda rashin wanka mai kyau, in ji baba Talatu. Na ce mata a'a, zan yi wankan da kaina.
Da daddare muna kwance a kan gadon ummana tana ƙanƙame da ni tamkar so take ta maida ni cikinta ta ce, bari hutun nan ya zo ƙarshe, zan ga yadda za a yi. Lamido ya ce zai mai da ke wannan makarantar. Ja'irin yaro kawai. Ya je ya kai ki wata munafukan makarantar da ya ƙi faɗar inda take balle in rinƙa zuwa duba ki. Inda na san inda kike, ai ko ban riƙa zuwa ganin ki kullum kullum ba, zan je kowanne sati. Ni kam tunda umma na ta ce ba za ta bari yaya Almu ya mai da ni ba, na samu kwanciyar hankali na. Nan da nan na yi kyau na yi kumari, ƙibata ta soma dawowa. Kullum ina tare da umma na, ita da kanta dai ta yadda cewar wai zaman makarantar ya canza ni, na zama natsatsiya mai son aiki. Na daina zagin mutane, ba na ma shiga harkarsu in ba su ne suka tsoma ni a ciki ba. To amma kuma ta kafe kan cewar wahalar ta yi yawa, don haka zan dawo gida a canza mini wata wacce za a dinga bani cikakkiyar kulawar da ta dace da ni. Shi kam yaya Almu harkokin shi kawai yake yi, tsakanina da shi sai dai ina kwana, ina gajiya. In dai kamar ban gan shi ba, shi ma kuma ya yi kamar bai san da ni ba. Ni kuwa ko motsin tahowar shi na ji sai in yi maza in shige ɗakin umma, don ban son ganin shi. Ran nan da safe ranar wata Litinin ya shigo falon umma da safe cikin shirin fita. Shigar shi ce dai a tare da shi ta fararen kaya kamar kullum, kuma ya yi matuƙar kyau. Yana sosa kunnen shi da ɗan makullin motar da ke hannun shi. Ina Rabi take umma? Ba tare da ta yi wani tunani ba ta ce mishi tana ciki. Ya buɗe bakin shi ya kira ni. Rabi, zo mu je nan, ki yi mini rakiya. Kullum kalmar da yake amfani da ita kenan in zai ce in yi mishi rakiya. Hakanan ya sha fita da ni, don haka abin bai zo mana wani sabon al'amari ba. Mun fito mun hau kan hanya muna tafiya. Ya ɗan juyo kaɗan ya kalle ni kafin ya tambaye. Sai da na ji ƙirjina ya yi dam, kafin nan na fara kicikicin ƙoƙarin tunanowa cikin fargaba da tsoro, sai dai ban iya tunanowa ba, saboda tunda aka ba mu hutun nan ban taɓa damuwa da son in san yaushe ne zai ƙare ba. Ni dai buƙatata kawai ita ce in ganni a gida. Tsawon lokaci ina nazari ban iya ba shi amsa ba, sai shi da kanshi ne ya gaji ya ce mini, hutun ya ƙare tun shekaran jiya, don haka yanzu ɗauko ki na yi zan mai da ke makarantar. Kar kuma ki ce za ki yi mini kuka, don wancan karan wahalar da kika bani ba ƙarama ba ce. In kika ce za ki sake yi mini haka, a yanzu ba zan rinƙa zuwa duba ki ba. Ƙanƙama bakina na yi na riƙe don kar ya ji rarar kukar da nake yi. Na yi ta zubar da hawaye kawai. Har muka isa makaranta kuwa maganganu yake yi mini kan muhimmancin ilimi da kuma iya mu'amala da jama'a. Muka isa makaranta ya buɗe bayan motar shi, ya ciro jakankunan da ya riga ya yi mini siyayya. Yara suka ɗiba mini jakunkunan, ni kuma na bi bayansu ina kuka. Ina shiga ɗakinmu, yaran da na tarar a ciki suka hayayyako mini. Kai Rabi'atu, hutun ma ke da kuka kike dawowa? To mamanki ta barki a gida mana, kawai ta rinƙa ɗora miki tallan kamu. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya suna faɗin, ai kuwa wannan za ta yi kyau da ɗaukan tiran kamu da sassafe. To a kwana a tashi haka dai har na haƙura na saba da zaman makarantar. Har na ƙwaci kaina wurin yaran da sakarci na yasa suka raina ni a farkon shiga ta makarantar. A haka na kasance har na zo aji 3 muka yi jarabawa na dawo gida. Ina jiran fitowar sakamakona. Har a wannan zaman ma yaya Almu bai bar ni na sarara ba. Sami ya kafa mini dokar tashi in je masallacin gidanmu da asuba in yi sallah. Bai yadda a ce mishi na yi a ɗaki ba. In na zo masallacin ma wai sai na bari ya gani tukunna kafin in bar masallacin in dawo ɗaki. Ni kan cewa umma na yi, sai dai ya san yadda zai yi da ni, ba dorina ba ya sa takobi ya fulle mini kai. In ga ƙarshen ƙiyayya kenan da tsana. A ce tun daga nan sai na tafi har masallaci kafin in yi sallah. Umma ta zuba mini ido tana kallo na ta ce, ba dai baban gidan kike wa waɗannan maganganu ba ko? Na ƙara ɗaura fuska na ce mata, shi mana umma, ai kina kallon abubuwan da yake mini na 'yan ubanci. Amma ta kama baki ta riƙe tana nuna alamun mamaki ta ce, baban gidan ne mai nuna miki 'yan ubanci? Na ce, mana, ta gyaɗa kai tare da cewa, lallai ba ki da wayo. Sau biyu na san yaya Almu ya kira ni ya jaddada mini dokar da ya kafa mini ta zuwa sallar asuba a masallaci.
bai kuma yadda in zo in tafi ba tare da na jira mun haɗa ido da shi ba. Ni kuwa na yi ko in kula. Ran nan da Umma ta zo tana tashi na da asuba ma, kurma mata ihu na yi na ce ni Umma ki banni, ki daina tashi na a wannan mugun. Ina jin yaya Almu lokacin da ya zo gaishe ta yana gaya mata, har yanzu Rabi'a ba da soma zuwa sallah asuba a masallaci ba kamar yadda sauran yaran gidan suke zuwa. Umma ta bashi labarin sakarcin da na yi mata sanda ta zo tashi na tana dariya. Da ta gama sai ta ce mishi, ai ina ganin haƙuri za ka yi da wannan dokar. Sai baɗuwar haka nan ta ƙara ƙwari. Bai ce mata komai ba ya sako musu wata hirar. Washe gari kuwa da asuba ina cikin kwanciyata ina lallaɓe cikin bargona mai laushi sai kawai na ji an fizge bargon. Na shiga rarime-rarimin abin ruhuwa ina faɗin, Umma me haka? Umma me haka? Umma ba na son irin wannan. Ka in ƙarasa faɗin abin da zan faɗi ɗin. Sai kawai na ji saukar bulala a jikina tsal-tsal. Saboda gigicewa sai da na saki fitsari a kan gadon. Kafin na iya kurma ihu da gudu Baba Talatu ta shigo tana faɗin, mai uwar ɗakina ta yi wa Lamido, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka huce ka haɗiye wannan fushin da ka yi. Da sauri ya juya ya fita ya bar ɗakin, ni kuwa na samu damar kurma ihu ina birgima a cikin fitsarin da na yi. Ita kuwa sai rarrashina take yi, tana kakkama ni. Da ƙyar ta shawo kaina na yadda na je na yi wanka, na yi alwala na zo na yi sallah. Tun daga ranar tashi ɗaya Umma take yi mini, ta ce mini tashi ki yi alwala ki tafi.
ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.